A ina kake dan adawa? Gani. Kaga sako ya iso. Kowa da gwamnati janar karaban motoci. Ban gane ba. Ga sako ya iso. Janar Aminu Bande. Tabbas haka. Angon Hajiya Fatima. Yayan Ibrahim Bande. Kuma uban Ikram uban Ahmad. Tabbas. Uban gidanmu maganin kukanmu. Haka. To ga mota ta iso. Janar su da gwamnati kai karaban motoci. Ina kake? Gani. Ba ga mota ba? Ai gata. Ba ka da kuɗin sa mata mai. Ƙarya ka kai wallahi. Kuma sai ka sha kunun ka suna babu suga. Salab za ka sha ne. Wallahi ƙarya ka kai ba ni shan kunu babu suga. Kuma gabanka hakwai sai na ci. Ni da an da Major General Aminu Bande. Ka ji an ce yaro kan ma uban gidan ƙwarai ka huta da bara. Uban gidana maganin kukana. General Aminu Bande. Gabanka 'yan adawa suna yamin gorin kayan azumi. Saboda haka 'yan adawa ku sani ba ku babu mu, ba mu kuma babu ku. Kowa ya yi tsarin gidansu ko uwa ya rike abin samu sai General Bande. Sabi ana zahi.